Ahlul Baiti Broadcasting Service ABS tashar yanci sadaukarwa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda muka sani, shekara ta zagayo, lokacin da ake yin mu'tamar ko in ce international conference, wanda haɗin gwiwa sisters forum da academic forum na wannan harkar suke shirya ƙarƙashin jagorancin Sayyid Ibrahim Zakzaki. Wannan mu'tamar shine na biyar tun bayan waƙi a Zaria ko in ce waƙi a Bahari da ta faru. An yi a Nijar, an yi a Katsina, an yi a Nasarawa lafiya kenan, sai aka yi a Kano. Wannan karo na biyar kuma za a yi a Bauchi. So muna kira ga 'yan uwa cewa ya kamata 'yan uwa su halarta domin jin irin bayanan da aka saba ji dai na ƙarfafa gwiwa da fikira da abubuwa da dama wanda zai taimaka mutum ya tafiyar da rayuwar shi ta addini. So kamar yadda muka sani, akwai 'yan uwa inda suke fama da lalurori irin na rashin lafiya, wanda ana tafiya da magunguna. Ya kamata kowane ɗan uwa da ya san yana tare da wata lalura ta shan magani, to ya yi ƙoƙari ya yi guzurin maganinsa ya zo da shi. Saboda me? Saboda kauce ma wasu abubuwa. Mai yiwuwa irin maganin da kake sha a zo ba a same shi ba. Wannan kenan. Sannan kuma kira na ga 'yan uwa sisters, ya kamata a ce mu zo da hijabanmu wankakku gogaggu, musamman ma baƙaƙe, waɗanda muka san cewa idan muka sa su to ba ƙaramin haskaka wurin taron zai yi ba. Su kuma shi hijabi kamar yadda muka sani ba yadin ne kawai ba, ba yaji ne kawai ba. Akwai wasu abubuwa inda idan ka yi su ko kana tare da hijabin to za ka zubar da mutuncinka. Ɗaya daga cikinsu akwai kamar a yi kwalliya, a yi shafe-shafe a fuska, ko kuma a yi ƙunshi, an yi lalli, sai a zo ana buɗewa maza suna gani waɗanda ba muharramanka ba. Idan sista ta yi ƙunshi, to yana da kyau ta nemi safan hannu sai ta rufe shi. Wannan shi zai sa ta kare mutuncinta da kuma mutuncin sauran 'yan uwa sisters waɗanda suke sa hijabi. Muna fatan 'yan uwa mata za su ba mu haɗin gwiwa. Kun ga program ɗin namu ne, ko ba a gane ba, to yana da kyau a ce mun zo mun nuna ɗabi'u masu kyau, a halak masu kyau, tunda mu masu isar da da'awa ne. So ya kamata idan mutum yana da'awa ba da bakinsa kawai yake yi ba, har da aikinsa, ayyukanmu, hijabinmu ya fi komi isar da da'awa. So yana da kyau mu kula, mu kiyaye. To sai abu na gaba kuma akwai registration da ake yi. Mun san cewa program ɗin zai fara 16 ga watan April ne. So yanzu haka an fito da account number wanda za ku gan shi a social media da kuma ma akan screen yanzu za ku gan shi. Yana da kyau mutum a ce ya biya 4,000 ne kacal, ba kuɗi masu yawa ba. An sauƙaƙa domin mutane su samu sauƙin kuɗin motar da za su biya su je wajen program ɗin. So muna fatan ku ba mu haɗin kai, ku yi ƙoƙari ku yi registration. Yin registration ɗinku shi zai sa 'yan kuɗaɗen da aka samu shi zai sa a tanadar muku da wasu abubuwan da za su sauƙaƙa zama a wurin da za a yi program ɗin, insha Allah.